Fahima ko? Ni ce lafiya? Kar ki damu, ba wai wani abu bane ya faru. Labari ne ji mara daɗi akan mahaifiyarki. Shine nazo in baki shawara, na san zai miki amfani. Ina jinki. Kar ki bari mahaifiyarki ta haƙura da mahaifinki. Domin Nadira kanuwar mahaifiyarki ita ta yi silar hatsarin mahaifiyarki. Don ta ga mahaifiyarki ta rasu. Kina nufi ita ce silar rabuwar mahaifina da mahaifiyata? Kwarai da gaske. Na san baki san da labarin ba, amma ki je za ta baki labari. Shikenan. Na gode. Yarinya kenan. Na san baki san wace ce uwar gulma ba. Ke dai babu ruwanki. Kuma wallahi ina baki shawaran kar ki sa kanki a cikin wannan magana. Tab, wallahi sai na faɗa. Sai dai duk abin da zai faru ya faru. Akan me ina ganin gaskiya na ki faɗa. Tab, wallahi ba zai yiwu ba. Shikenan, dama gaskiya ɗaci gare ta. In kin ga dama ki ɗauka, in baki ga dama ba ki duk abin da kike so. Tab, wallahi sai na faɗa. Na ji kunya wallahi. Gaskiya da na san za mu haɗu da ban biyo ta nan ba. Ni zan ce na ji kunya wallahi. Tab, amma ku gaskiya abun bai min daɗi ba. Kinga, ni saurayi mu tafi. Dan zai iya biyo mu, kuma ni ba tsayawa zan yi ba. Dan Allah fa. Allah kuwa.